Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. Kai. Yau ga Big Six da babban officer. Assalamu alaikum officer. An yi sallah lafiya? To masha Allah. Akwai wani ɗan interview da nake so zamu yi da kai. Ina son ka gaya mana lokacin da kai. Na san you are once a civilian, da kai civilian ne. Sannan da taimakon Ubangiji ka samu kai ma yanzu kai joining military, ka zama military personnel yanzu haka, ko ba haka bane ba, wanda na tabbatar da cewa rayuwar civilian ka san yadda take, sannan kuma yanzu ka san ya rayuwar military yake. So yanzu ina so ka gaya mana lokacin da kake civilian da kuma yanzu da kake ka zama full officer, ya yanayin rayuwar take. Shin wacce rayuwar ta fi daɗi ko kuma wannan ta fi daɗi? Ma'ana dai ka gaya mana dai me bambancin ta? Gaskiya wannan ta fi daɗi. Ta fi daɗi? To shin ko za ka iya gaya mai sauraro me dalilin abin da ya sa ka ce ta fi daɗi? Abin da ya sa na ce ta fi daɗi shi ake so da wani abu ne. Okay. Idan ka shige shi ne ta hanya madaidaiciya to za ka tafi akan haka. Okay. Saboda da in ka duba kafin mu shiga aikin soja wani lokacin wani wajen ma in za ka shiga kamar ba alfarma ko wani abu za ka gan ka dai gashi nan dai. Okay. To amma yanzu ya dace kamar wani za ka ga ba ma yaren ka bane amma za ka ga ya janyo ka ciki ko wani abu haka makamancin haka. To ka ga wani waje ana respecting naka haka. Amma da sai ka zo maka school za ka ko wani waje haka something dai haka kana tafiya ma wani sai zage ka ko wani something duk dai gashi nan dai. Okay. Abu da ba a wannan ba sai kuma wajen jin daɗin rayuwa ko wani abu alhamdulillah allowance da ake bamu da salary na yana isan mu ba za ka taɓa jin wani soja in dai ba wani wannan ba ya tambayi wani abu daga abin wajen wani dai haka da something Na bayyana. to kaga ko ta nan zaka ce alhamdulillah wani zaka ga kafin ma ya shiga aikin soja ba shi sana'a to amma da ya shiga yanzu zaka ga wani abu dan uwan shi ya dauke musu wani abu wani karatun yan uwan shi ne something dai gashi nan dai. Na fahimta. Yanzu dai a takaice dai wani irin jan hankali za ka yi wa irin yara matasa wanda suka taso wanda suke da san muradin suka cewar su ma sun zama military personnel din nan, wani irin guidelines za ka ba su, ma'ana wani irin shawara za ka ba su wanda za su bi domin su ma suka cewa sun cimma burukansu? Idan kana son aikin soja ya kamata za ka iya zuwa so ɗaya ba a ɗauke ka ba. Okay. Ka zo ma so biyu ko so uku. Okay. Lokacin ma za ka iya yi so biyar ma ba a Okay. ɗauke ka ba. To amma me? Never give up. Yawa never give up. Na fahimta. Kaka wannan ni na yi apply so uku ne ko so nawa. Sannan na ƙarshe Ƙarshe Allah ya bani. Allah ya sa ka dace. Lalin ba lokacin kuma ba wai wani wannan din ne ba ni da shi ba to Allah ne lokacin bai zo ba. To abin da wasu lokacin suke give up za ka ga sai mutum ya nema so ɗaya so biyu sai ya ce ai dan bai samu ba zai ci gaba da nema. Na fahimta. Aikin soja ko ina ka je wai za ka je wai civilian ya ce wai aikin soja wai kana zuwa ana shan wahala ko na abu. To mutum fa yanzu a rayuwar nan fa ya duba fa ya gani. Duk abin da za ka Ko da baka aikin sojan fa dole wahala sai ka sha ta. gaskiya ne. Ko me zaka in dai neman kuɗi zaka ko wani abu dai something haka Na fahimta. sai ka sha wahala. Ka gani. Yanzu misali wajen ma da ake cewa wai ai in ka shiga soja za ka shiga ko wani abu. Yanzu kasan mata mu gashi nan ba ta cikin yanayi na Kwanciyar hankali da walwala. hankali da walwala. To Gaskiya ne. wani lokacin yanzu kai kama shiga ɗan aikin ya fi ma hope na cewa za ka kare ƙasarka, Na gani. za ka taimaka wa ƙasarka da wasu abubuwan kuma za ka samu Kwanciyar hankali. freedom haka dai a wajen jama'a da kwanciyar hankali. Na fahimci. To yanzu dai in na fahimci ka officer, kamar wani irin shawara yanzu zaka ba wa irin kamar colleagues naka wanda su ma already sun riga sun zama gallant officer, zaka kamar yadda muka zo muka same ka politely muka yi magana da kai ka fahimce mu, zaka ba kowane soja bane ba za ka same shi haka politely ku yi magana da shi ba, saboda me yana jin da wannan mora din nan a jikinsa, zaka cewa mutane suna dan kaffa da shi. To wani irin jan hankali zaka yi wa yan uwanka ko in ce colleagues naka wanda kuke wannan aiki? Akwai abubuwan da aka gani wani a rayuwar nan ta ma dole ba za mu zama halin mu ba zai zama ɗaya ba. Gaskiya. Saboda akwai wanda aka gani ya ɗora kan shi girman kai ko wani abu to amma me kafa kai kamanta fa mu ma a cikin aikin soja akwai doka fa. Gaskiya ne. Wani abu in ka zo ka ce wai soja ma wani lokacin yana duba me zai je ya dawo. Gaskiya ne. Zai iya ja da ya rasa aikin shi ko wani abu haka maka. Na fahimci. Kaga wani lokacin idan ya zo ya ma wani abu zaka ga ai kamar yana wannan ɗin kai shi ne dai. Na gane kamar Yawa yana kare kai shi domin kai zai samu wata matsala ko ta wani abu. to shi kenan. Amma kuma akwai wanda aka gani shi kuma kawai burin shi zaka gani ya je can ya kaza to haka rayuwa take
ko a cikin al'umma ma zaka ga akwai wannan mai kuɗi ne wancan mai kuɗi ne wancan mai kuɗi ne amma zaka ga izzar wancan da wancan ba ɗaya bane. gaskiya ne wannan gaskiya ne. Wannan abin To shikenan mun gode sosai da wannan lokaci da ka bamu. Mun gode, Allah ya saka da alkhairi, sannan kuma Allah ya kare ku, ya kare dukiyoyinku, ya kuma kare ku akan ayyukanku.